Salati goma ga manzo Allah. Salati goma ga manzo Allah. Sallallahu alaihi Istighfari 11. Kunna. Istighfari 11. Allah ka yi wannan baba na da rahama. Wannan kabari na sa Allah mai shi dausayi da aljanna. Allah ka dade taimakon shi gaba jagora na. Allah ka masa tsari mai aminci. Da kiyaye shi da sharrin munafikai da mikiya da mahassada. Wani dukkan wani alheri da kake bayarwa a sha'anin rayuwa da duniya da lahira Allah ka danka wato ragamar ƙasar nan a hannunsa. Ubangiji ba mu isa ba, kai ka isa. Muna neman dacewa da taimakon da taimakonka Allah ka taimaka mana. Kara masa lafiya da yawan rai da albarkar rayuwa. Dukkan alheran duniya da lahira Allah ya bayar. Sharrin duniya da lahira Allah ya kiyaye. Ubangiji muna roƙonka Allah ka amsa. Kuma yatimansa ita ma Allah ka sa ta a cikin rahama. Yan uwansa da ya rasa su a cikin wannan shekara da shekarar ta gabata Allah ubangiji ya musu rahama. Sirrin Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لجميع المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك سيئات عفو غفرانا اللهم ارحمنا برحمتك يا الله اذا سرنا الى ما ساروا اليه برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وآتيه وارحمنا بعد يا رب العرش العظيم وكي رحمه في القبر وكي رحمه يوسع يا أبويتي يا أبويتي العرش العظيم وجئت دكان وين تسكنس ما يجير من جبنا وغرنا يا أبويتي كيما ترحم كيما تغافر يا ما يكون كيما تغافر كيما رحمه كيما عفو يا رب العرش العظيم دكي يا أبو كيما عفو كيما غافر Allah ka aishi addu'o'in da muka yi Allah ka karama muka daraja muka buɗe samu duka da bukatun mu a dukkan inda muke Allah ka taimake ka sannan ka zauna da ita lafiya ka jahar Kano gaba ɗaya da al'umma ta Kano ya rabu da kashe azim ka taimaki mai girma gwamna ka taimake shi a wani ka kare shi daga dukkan fitina da musiba da tashin hankali kowane gida ya wuce ka taimake shi jagora shi ma sirajin musa kwamfas ba kare shi daga dukkan fitina da musiba ko shi ya wuce ka zama lafiya a tsakanin ka haɗa kawo da yaro da shi ka samu aikata ayyuka na alkhairi wanda za su kawo jin daɗin al'umma ya rabu da shi azim ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah amsa Allah ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا